POS haramun ne riba ne. Yawwa, domin wanda zaka ba wa kuɗi ya tura wa wani ka ƙara masa, ko ka karɓi cash kai ka tura masa ka ƙara masa, shi fa business yake yi, kasuwancinsa ne yake yi. Yana account ɗinsa da ka tura, sannan kuma shi ma ya tura maka ko ya baka cash. Canjin kuɗi da kuɗi ba a ƙara, in dai jinsin su ɗaya ne ba a ƙara naira ko guda ɗaya, ko an riga sani riba ne. Ba zan baka 10,000 ka bani 10,100 ba, naira 100 nan ka sani cewa riba ne. Ko da ko wannan ƴan 10,000, wannan ƴan 500, ko wannan sababbi, wannan tsofaffi. Haka nan ba zan tura maka account ɗinka 1,000 kai kuma ka tura min 1,100 ba. Kaga wannan ko ababin bashi ne ko ababin ciniki ne, riba ta shiga ciki. Haka nan ba zan baka cash ni in tura maka sama da haka ba, ko in tura maka kai ka bani cash sama da wannan ba, duk ɗaya ne, duk babin riba ne. So wasu suna ganin kaman wa ai akwai wahalan da yake yi. To ai dama kasuwanci na haramun ɗin ma yana da wahala. Mai sai da giya ma ba wahala take sha ba, ko yake sha ba ya saya ba ya dako ba ya mene, amma kuma haramun ne. Tunda haramun ne, shari'a ba ta duba wannan wahalan. Ko bankuna da suke cin riba aka ce riba ne haramun ne, ai su ma suna wahala ko suna gini ko su kama haya suna biyan ma'aikata kaza, to ai ba za a ce to ina ladan wahalan su ba. Domin wannan babi ne na ciniki, ba babi ne na ijara ba. Idan ijara ne sai a ba mutum katin, sai in ce wane je ka banki ka je ka ciro min kuɗi, in ka je ka dawo sai in baka naira 500 ladan cirowanka. Kaga wannan ya koma babin ijara kenan. So saboda haka wannan ba abin nan ba ijara ba ne, babin sarfu ne ko babin canji ne. Ciniki ne, sayan kuɗi da kuɗi ne. Kuma manzo sama ya riga ya gaya mana cewa da dinari da azurfa da sha'ir da wai, ma'ana kuɗi da kayan abinci, dole ne ya zama mislan bi mislin, yadan bi yadin, fa man zada aw istazada faqad arba, daidai wa daida, hannu da hannu, duk wanda ya ƙara ko aka ƙara masa ya ci riba. Wannan haramun ne. Wasu suna cewa to ai bankunan suna ba su wani abu, to da suka ba su wani abun da su taƙaita akan abun da bankin suka ba su mana, sai su zama ma'aikatan banki kenan. Kaga baka da matsala, kai ba aka ba su ko kobo ba, bankin ka zai caje ka dama don kayi ajiya a wurinsa. Sai su haƙura da abun da iya abun da banki yake ba su, sai su daina cazan mutane. Amma in ka caji wannan, dama akawun ɗinka kuma ya sa kuɗin, ko kai ya miƙa wa kuɗin, alaƙanka da banki daban, alaƙanka da shi kuma kai da shi ne kuke da alaƙa. Kaga business ne kuke a tsakaninku, kasuwanci ne. Kuma canjin kuɗi da kuɗi, in jinsin su ɗaya ne, haramun ne. Ko a shago kake, ko a kan hanya, ko a ina, ko da menene za ka yi shi. Saboda haka wannan baya halatta. Ina nan akan wannan fatawan ta cewa haramun ne, bai halatta ba. Ko da ko wasu malamin sun ba da fatawan cewa halal ne, su a fahimtansu ne. To a fahimtansu ne haka. Amma ni yadda na suranta matsalan, da wasu malamai yadda suka suranta ta wannan matsala ce wanda akwai riba a ciki. Kuma POS ba a yi shi domin irin wannan ba. An yi shi ne domin manya-manyan supermarket da wuraren kasuwanci, idan ka zo sayan kayanka, ka zo sayan kaya ba ka da cash, sai ka ba su kati sai su cire. Ka sai kayan 10,000 za a cire, shikenan don ka biya ne. Maimakon ka dinga yawo da kuɗi, kana yawo da kati, mai shago yana da POS ɗinsa, ka sai kaya ka ba shi ya cire kuɗi. Don haka aka yi shi, ba wai don wannan business ba. Shi yasa ba za ka ɗauko fatawa na Saudiya akan POS ka zo ka ɗan buƙata a Najeriya ba, don su ba su san irin wannan ba. A shaguna suke ajewa da supermarket da sauransu. Saboda haka fatawan malamai Najeriya ne ya kamata su ba da ita, ba kuma malamai wasu ƙasa wanda su ba su business da irin wannan, sai dai su sayar maka da kaya. Idan ba ka da kuɗi cash, ka ba da kati a cire. Kuma ko a nan mu ma ana yin haka, ko hotel ka je kama ɗaki. Yanzu akwai POS, idan ka kama hotel ɗaki 25,000, in ka ba da kati ba 25,000 za a cire maka, ba ka katinka. To wannan shine amfanin POS. Mutanen mu da suka zo suka mai da shi cewa wai za su yi kasuwanci da shi, saboda haka wannan kasuwancin kuma sai ya shigar da riba. Allah ya sa mu gani.